danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Ɗan Daura TV, ku yi mana subscribe domin jin daɗin ku ne. Za mu rinƙa kawo muku abubuwa daban-daban. Wannan ita ce bidiyon da za mu gabatar a kan waɗanda suke so su rinƙa samun free data. Ga shi nan da farko idan ka tashi za ka shiga cikin Google Play. Ga shi nan za ka yi wannan satin, ga shi nan za ka rubuta 24 plan. Wato ko haka ma ka sa idan kai satin zai yi. Ga shi nan ya tafi satin za ka gani. Yanzu haka ma za ka ga shi nan da shi ne ake amfani da wata kuma na a sama. Wannan shi ne. Ɗan jira ya gama. Bari mu yi disconnecting ɗinsa mu ƙara sa shi. Ga su nan duka da yawa, sai ka duba mai irin sunan. Ga shi nan yau already ga shi nan kamar yadda kake ganin shi haka. Ga shi nan sai ka danna, ni original riga na yi installing da shi. Ga shi nan sai ka danna open, ga shi nan sai buɗe. Daga nan duk ga su nan da yawa sai ka zaɓi wanne kake so. Amma Airtel ɗin ya ɗan fi ga MTN nan duka su kowanne yana yi. To ga MTN nan misali kamar yadda ka ga wannan sai ka danna shi, sannan sai ka dawo wannan ƙasa nan ma ka danna. Wannan ina ga shi da cikakken bayani, sannan bayanai na biyu su ma suna nan zuwa akan wata hanyar ita.